bamu da tsuni babu da baraya Allahu astaghfirullah ya Allah ka taimake mu mun kawo kukanmu zuljalal ka taimake mu dan isar Muhammad annabin nan da ba kamar sa dan isar imam Ali Haidar ilahu Allah dan isar kalima ma'asuma ilahu Allah dan isar imam Al-Hasan wal Husayn ya Allah ka kawo mana dauki yau kasar muna cikin rodani astaghfirullah laifukan mu ne suke tabu mun tuba ilahu ya fa laifukan mu Allah ka gama da dauyin wannan azzalumar gwamnatin suna ta karkashe mu sai ka ce kiyashiya ilahi ana ta kidinafin babu sauƙi cikin ƙasarmu yau babu kwanciyar hankali sau cikin ƙasarmu muna rayuwa ne a cikin tsoro da tunani su kwa shugabanninmu babu Allah a zuciyarsu mulki ya kuɗi shi kaɗai ne a zuciyarsu shi ya sa suna ganin ana ta karkashe mu ba ruwansu tun da babu ‘ya'yansu babu matansu ba ruwansu sai mu talakawa su ka bar mu nan ana kashe mu cikin tsoro da yiwa ga tunanuka na yau da gobe amfanin mugunsu sai an lokacin goron siyasa sai su zo gare mu sai su ce mun zama ‘ya'yansu sai su tattaro kan matasan mu sai su ja su sai su ba su sandira su ba su addila zuwa baran da miyai sai su ba mu dan kuɗi su ba mu taliya zuwa shinkafa sai mu kama ihu muna faɗin saiwa da yayi har mu kama tsarin ‘yan uwanmu da hannuwanmu har ta kai ta kawo wani ya yi kisa sabi da wuta tun da wannan hali namu ya kamata dai mu farga ba su samu haƙƙun yaudara ce suke gare mu sun mashe mu wawaye marasa hankali mu gane sun sanya kiyayya a tsakaninmu sai mu gane sun kwana a can dukkanin su tsintsiya guda ne sai mu sanya hankali mu sa tunaninmu sai mu gane an daɗe ana ruwa kansa ta tsotsewa mu gane wannan gwamnatin babu Allah a tsarin kaita rusa gwamnatin na zuljalalu ka tarwata ƙarƙar su Allah su yi barci cikin salama tashin hankalinsu zuljalalu kan rushe su don isar ka Allah gwamnatin nan ka murkushe ta ina kira ga malamu har zuwa kan sarakunanmu wattaqullaha innallaha labil mirsadi yan tallar siyasa a cikin malamai kutuba kun san bako Allah kaf a tsarikan mulkin kasar mu sai ku kurkuto bidiya kuna kiran mu bisu har kuna faɗin wajibi ne a yi musu ba'a bayan kun sani babu Allah a tsarin kasu sai ku kauda kanku domin ɗan abin da za su baku har ku kurkuto midiya wai ku ulama'u kuna ta goyon bayan wannan azzalumar gwamnatin mai shanye jinin talakawa dare rana ina kira gare ku ji tsoron Allah ku tuba ku daina goyon bayan karya domin taro da sisi
hadisi su ko masu mulki da a ce suna karanta kundi rabbana da alattanalu tuni ta yi ado cikin iskadi rabbana Allah ya samu dace.